Sannunku da zuwa. Na Zainab, ban ganta tare da ku ba. Ya kamata a ce tana nan tare da bakin. Ba mu ganta ba, amma an ce mana wai tana ciki. Ta ciki? To a zaman ta ciki babu dalili ai. Bari in shiga dai in gani. Mun gode. Ke, ba faɗa miki kin yi baƙi ba, kike zaune a nan, me kike yi? Ma an faɗa mu, kuma ni na a zauren dadi suka zo ai. Dadi? Wadda yake ba za ki gane ba. Zainab, ‘yata. Na'am umma. Na so ko da kin gane. Saboda lokacin da nake kamar ki, na riga na haifi Yusuf. Amma ga shi ke, baki aure ba. Ina son ki tunani. Alheri aka kawo miki ba tsiya ba. Kina ji na? Ki tunani da kyau. Alhaji wai yau lafiya? Kwasa wata matsala na ofis. Duk na garin ka bace yake. Ya lawan Hassan ba. Wai kana nufin ka ce idan ina cin damuwa har ka sani? Haba na. Ai ba yau muke tare da kai. Sosai ma. Ai yayin da kake cikin bakin ciki ko bacin rai. Ai Alhaji na kan gane. To abin da ke so da kai. Kar ka kuskura har ya tafi. Cewa ka san nan kamar yunwa cikin ka. Haba ina Alhaji ai ba dan bari Hajiya da san wannan magana ba. Ina. Yau.
Iyali, iyali, iyali cikin gida, zahiri shi muka sani, baɗini ba ma sani ba. Iyali, iyali, iyali cikin gida, zahiri shi muka sani, baɗini ba ma sani ba. Tafiya cikin dawakai hankali baya sake. Inda za a ta da ƙura ya za a ce ka share ke. Nasara yake ta nema ko gaskiya. Ina son magana da kai wajen Abdullahi. Na rike sirri a zuciya ina dalili ta yi sake. Da ya sani cikin iyali ranar sani zai nadama. Zainab. Wai Abdullahi me kake nufi da abin da ya kawo ka gidanmu yau? La ilaha illallah. Abin da yake ni faɗa min kenan Zainab. An faɗa maka, ko ba gaskiya nake faɗa ba? To wallahi Zainab in ba ke ba sai rijiya ina ƙara faɗa miki sai na aure ki. Iyali, iyali. Iyali, iyali. Ina fatan dai ka ja mata kunni. Ka manta ni ne? Sai da ta durƙusa da gwiwoyinta ta bani haƙuri. Haba da Allah. Bala'in so na fa take. Tana ɓoyewa ne kawai ka san mata. Amma abokina ka taki sa. Haba, ai sa ƙaramin abu ne. Ai ina ji wannan tafiyar da muke da ni da Zainab. Abin da ya rage kawai sai dai aure. In ku haka ta faru, na fi kowa farin ciki. Allah abokina. Sosai kuwa. Na gode sosai. Wallahi. Na gode. Sallar zuwa abu. Abu ya shiga aka sami a makarantar aikinka. Ke? In ci irin magana banza ce wannan. Yaushe muka ga maganar nan da ke? Me na gaya miki? Na ce ‘ya'yana mata ba za su yi kasuwanci ba, ko mun ga miki haka ba? Me yasa Abba? Da na komai sani? Ya aure miki shi ke. Ba ɗayan ku ba wanda za ki kasuwanci, aure za ku yi. Abba zan iya ina kasuwancin kuma ina da aure na Abba. Ta yaya? Yaya za ki riƙa wani gidan miji? Ƙara kan wannan magana. Abba na san zan iya don Allah Abba ka nuna. Sanda zuwa Laji. Yawwa. Zainab, kun ku sanar da shi kuwa? Wani zuni ne kuma? Ɗazuwan su samari biyu suka shigo nuna na Ita Zainab? Zainab? Haka ne? To, ban da ke Zainab, ta ina zaki haɗa harkar kasuwanci da maganar Iyali, iyali, iyali cikin gida, zahiri shi muka sani, baɗini ba ma sani ba. Iyali, iyali, iyali cikin gida. Ke, babanki na son ganin ki, maza ki taso. To Umma. To, kin san waɗannan mutane? Abba. Birni sani kira ki. Ina so in shaida miki ne. Sun zo guri na domin neman izinin magana da ku. Kuma na ba su izinin da su ci gaba da zuwa. Saboda har rana mai kamar ta yau da ki taɓa kawo min wani mutum gidan nan ba da sunan cewa
ke aure. Duk abin da ka ce abba haka za a yi. Duk na ci abin da ya faru. Gaskiya ne ba na so a sake min wannan maganar don Allah. To ai ya zama dole a yi wannan maganan ba don kuma idan aka bar shi zai dame ki a cikin zuciyarki kuma zai zo ya zama maki illa. Ba zan iya auren Abdullahi ba. To me yasa daga farko kika amince da shi? Kawai ni a lokacin ina bukatar wanda zai dinga ɗebe min kewa ne. Ta na ji yanzu wa kike so? Gaskiya ba za ka so ka sani ba. Kina nufin kina son wani kenan yanzu kuma baki ba zan so in sani ba. To na ji. Wa wayan gari kenan. Sarauniya. An gaishe ki sarauniya. Yau waɗansu suna jin daɗi cikin daren nan fa. A'a, to murna ba. Kina da ban dariya wallahi. Kin kowa masu ba mutane dariya kenan. A'a, ba laifi wallahi duk abin da kika yi daidai ne. Ai ke sarauniya ne. To amma ina so in ce da damu ki da cewa wani abu daya. Ki maza kada ki kuskura ki bari abba da umma san halin da ke ciki kin shawo kin bugu. Ki maza ki lallaba ki shiga ɗakin ki in ba haka ba za ki da na sanin da bai da amfani. Kin ji abin da gaya miki ne? A ke san ke babba ce ai da abin da kike daidai ne ke sarauniya ne an gaishe ki. Ya ma hakura. Iyali cikin gida zahiri shi maka sani ba ni ba ma sani ba. Iyali cikin gida zahiri shi maka sani ba ni ba ma sani ba. Ina fara. Baba ina kwana. Maryam, a nan gidan duk faɗin nake miki na shasha biki daina ba? A nan gidan zaki ban kunya? Wallahi baki isa ba. Bai sa mun faru ba? Wato duk abin da nake gaya miki kenan ba kya ji? Na lillahi. Maryam me haka? Ta gabar ki mamta na wuri. Duk tsaye ba kanki bai. Duk abin da ya gane ta yi ke kika sata. Ki mun shiru tsin faffaɗe ki yanzu nan. Sha. To ga irin ta nan. Saura kuma in jama'a sun shigo gidan ta yi tambele irin wannan a ba mu kunya. In an yi magana ki ce kaza zan fyaɗe ki. Ya kike? Zo Maryam. Ba ni wuri da lamucin. Na zaki. Na san yin da Maryam. Kungiya ne. Sai sa ran ba ta jin magana. Duk ke lalata. An ta ce. Iyali cikin gida zahiri shi maka sani ba ni ba ma sani ba. Iyali cikin gida
tafiya cikin dawakai hankali baya sake. Inda za a ta da ƙura ya za a ce ka share ke. Nasara yake ta nema ko gaskiya za ya tsallake. Na rike sirri a zuciya ina dalili ta ya sake. Da ya sani cikin iyali ranar sani. Na kwana yaya. Laifi ne to idan na shiga ɗakin yaya na da safe. Ba laifi ko ɗaya, ba laifi ba ne kan wata ziyarci wanta ɗakinsa. A'a, Habu yaya. Ina nan ne za ka shafa mai da kanka? Ba za ka bari in shafa ma ba? Ni zan shafa ma. Me haka? To yayi to laifi ne idan na shafa maka mai ni ba kanwa ka bacci? Ce ba laifi ba ne, ba da. Da hakan zan sa maka kayan ba za ka tuɓe ba. Tashi da ki sha magani. Sha. Ki karɓa mana ga 'yar mama. Sha. Ɗaci. Ba da ɗacin ake yake magani ko? Ya haƙuri, haba 'yar mama. Sha. Yawwa, ko ke fa? Haba 'yar mama, sha mana 'yar mama. Yaya. Na'am. Ina son na ta magana ne da ni da kai. Na san dama za ki tambaye ni wani abu. To dama kana tunanin a banza nake abu tamkar matarka ne? To na ji, me kike so? So nake kawo abba magana sa. Kinga, ina har magana aikin nan kada ki kuka ki sani a ciki. Dan kuwa ba zan mai magana ba. Yaya, abba fa yana sauraron maganar ka sosai. Dama hakan zai faru tun daga farko. Yaya, ni na san abin nan wallahi abu yana sauraron ka. Idan ka mishi magana zai saurare ka wallahi yaya. Kinga, na yi latti. Ya kamata mu shirya tafi wurin aiki ko? Ke dai kawai ke mun fatan alkhairi sai Allah da dare. Kin ji? Iyali. Assalamu alaikum. Lafiya ƙarfi aiki haka shirya? Da kuma iPad ɗina ne. Zaune. Saboda Allah. Maryam, ko kike yanzu? Ga dai shigar da kika yi ta mutunci, ga shi in zo ki roƙi gafara akan abubuwan da kika yi. Maryam, ke ba yarinya ce. Duk waɗannan abubuwan da kike ina miki soyayya ce ta sa ki haka. Ya kamata a ce in mallaki hankalin kanki.
Kin ji ko? Mallakar hankalin kai a zaman mota. Kin gane ko? Ke bayani ya wuce. Kin mallaka hankalin kai. Yanzu idan kina irin wannan shiga, sai ka zama halinka sun canza sun yi kyau. Sai da kin samu saurayi da zai zo ya nufi aure cikin mutunci. Ga wannan mutuncin ke mutunci ne. Yanzu in kina irin wancan abubuwa Maryam, ina zuwa da mutunci. Mutanen gari da mutanen anguwa suna ban da ni. Mutane da ke da mutunci da sabon daɗi da duk wani abu da kike ina miki ba rashin so bane. Kauna ce ta san ki. Kin ji ko? Ni babanki ne kuma ina son duk abin da kike so ki gama zan yi. Yau kin sani farin ciki. Zan fita in tafi kasuwa cikin farin ciki da cikin farin ciki. So Allah miki albarka. Allah miki albarka. Kin ji ko? Duk abin da kike so ki gama. Kin ji ko? Maryam. Iyali, iyali, iyali. Wannan wawan ba Abdullahi ya biya takura wa rayuwata? Na ce shi ke son ki aure. Allah ya kiyaye an aure wannan mai suna Abdullahi. Alhaji. Maryam fa bata dawo gida ba. To ki kira ta a waya mana. Iyali cikin gida zahiri shi makasari ba da ni ban ba sani ba. Iyali cikin gida zahiri shi makasari ba da ni ban ba sani ba. Tafiya cikin dawakai hankali baya sake. Inda za a tada kura ya za a ce ka share ke. Nasara yake ta nema ko gaskiya za ya tsallake. Na rike sirri a zuciya ina dalili ta ya sake. Na ya sani cikin iyali ranar sani zai nadama. Iyali cikin gida zahiri shi muka sani ba ni ba ma sani. Aikata khairi a ko'ina za ka ji daɗi a jinjina ma. Ka sassaba wacce ya yi baya idanuwa na ta san gani ma. Ashe biri ya yi kamar mutum cikin halittar da ni ta nema. Cin amanar cikin gida cikin iyali yau an yi nan ma. Ya saka ta da na sani daga baya tana ta kuka. Iyali cikin gida zahiri shi muka sani ba ni ba ma sani. Yana da gado ya kasa dakon har aji masa ungo. Sai fi fa'ida aiki da lokaci zahiri sai da agogo. Ya ɗauki niyyarsa ba da dama a dole shi zai tura bango. Yana da aiki abin aduba zahiri shi ne na hango. Wanda bango ko za ya faɗi daga ƙarshe sai kan